ASM Records, yani. Saura kaɗan ya rage a yi lokacin, kalle ni sosai kan zama miloniya. Mai cewa wahalar banza nake, jira kaɗan zan kwashe. Saura kaɗan ta fashe. Saura kaɗan ya rage a yi lokacin, masu cewa wahalar banza muke. Ku kalle mu sosai kan mu zama miloniya. Su rabu da ku sai gani sai hange, kiripto ya biya mu ribar mayina. Za ku gani a baya mun yi haƙuri, mun jure mun yi jinkiri, can ba mu nuna tunziri, masu mana dariya sai muka ƙara ƙoƙari. Yau gashi mun yi katari, muke kyautar da ladari, ba wani ɗar a zuciya. Allahu mun yi godiya, Allahu mun yi godiya, Allahu mun yi godiya, Allahu mun yi godiya. Ta fashe, kiripto ne. Ta fashe, kiripto ne. Ta fashe, wayan kiripto ne. I mining, kiripto ne. I mining, wayan kiripto ne. Kiripto, wayan kiripto ne. Kiripto, wayan kiripto ne. Kiripto, wayan kiripto ne. Zami ya aure bana, da izinin rabbana, da mu a hajjin bana. Allah ka amsa mana, gamu da sassafiya, muna ta yin magiya, da mainin ya biya. Mu tai kasar Saudiya, Madina gun shugaba, Rasulullah ja gaba, sallallahu alaihi wasallam. Saura kaɗan ya rage a yi lokacin, masu cewa wahalar banza muke. Ku kalle mu sosai kan mu zama miloniyas. Mu rabu da ku sai gani sai hange, kiripto ya biya mu ribar ma.